السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا شاشي daga watan Ramadan shekara ta 1444 wannan abincin sadaka ne da jam'iyyatul hidayah ta dauki nauyin garin Hadejia jihar Jigawa tarayyar Najeriya. Sai Allah ya karba, Allah ya bada lada. Allah ya karba, Allah ya bada. Allah ya bada lada. Allah ya bada lada. Lada.